Wai halinta kenan? Wai ka diba ka ga bala'in da shinkafa ke yi. Wai ɗiba take tana sai da ga yanzu buhun shinkafa 30,000 amma a 3,000 ya ta baka tiya 4. Inna lillahi. Yo kai ran nan wani dattijo ya je sayan shinkafa nake gaya ma. Yo da ya je sayan shinkafa ne ya ce nawa ce shinkafa sai aka ce mai 1,400. Ka san abin da ya ce? Cewa a maido janata a jami'a kunni. To alƙawai ina ji matan nan ta sai da mu shinkafa nan ba ta da mutunci. Kaf tana iya kwashi kayan gidan nan kaf kai hatta kofin da ake shan ruwa in ta ga 100 ya ta sai da shi. Gaskiya nan ba. Gumi ya ta sai da ba ta da mutunci gashi ƴaƴanta daga mai karuwanci. Ne yawon banza ya kaura. Shi yanzu wannan idan in gama akwai wani robarin da aka yi. Ina ji hada shi shine ogansa shi jagaba wannan satai iri kwanaki na gan shi ya wuce da wata fulla saman kai mun san su ina ma tunan ce kai ta za ka ga mu ƴan ɗakin mu daga sallah ai ƴan ɗakin ku bayan Allah ne salihan bayi ne ba ma kamar wannan usani kullum ba abin da yake sallah kai in bacin da muna da ƙarfin imani gidan da sun watsa mu Allah Allah raba mu da wannan bala'i da abubuwa sai kawai kai dai kai ta halala amma rayuwa yanzu sai gaskiya matan nan ina ganin ta kawai mai mutunci ashe ɗan marasa mutunci wallahi ba munafuka cinan na ce ba ta da mutunci wai yanzu a ce wai mama su idi ke wannan halin kana ita mamaki ita ho shegiyan nan mama su idi mata duniya kenan ana zaton wuta makera qur'ani dai ka ji ta masaka dam ka tashi wannan mata talauci ne wallahi yanzu ta sa talauci ne kana ji Allah raba mu talauci amun kai dai bare ai wannan ni baki ɗaya ta sare min kaf matan nan ba ta da mutunci ko muskalar zalata zaka kenan ma diyarta in ta je ta yi wa bannata ta samu so nawa nan yarinya ciki ce nan aka yi mata ciki gaban jama'a suka dibga mata ciki na bi wannan radin nan suka yi mata dam da iska duk da shi aka yanzu kenan haba yarinya nan to kana ji da mai gidan ba shi zai bada kuɗi a bada a zuɗa shi ba Allah sauki amma gaskiya rayuwa to dai a yi ta alƙur'an alwallahi ta gagare shi nan kiri dukka za ka ji duniya dukka akar da Allah ni habar ka san ni idan raina ya ɓaci ko so nan zai banya ka san ni idan raina ya ɓaci akar wallahi idan raina ya ɓaci ka bari in amayar da abin da ke wannan yara ko nan wata za ka ja ba wata rana da aka yi wata sata nan cikin unguwa ana dubawa yaron nan da raurin kare 3 sai ga hoton shege wai idi dan gidan malam nuhu mai kanwa an kama su sun yi sata na ce ai uwa ta ce ladidin nan ita ce duk ta kulla mai komi haba ni bari da Allah amma yadda abin da ke rina ni kan sai raina ne ya ɓaci ni kadai ma sai in kama magana ba wai sai suka nan da mamar tashi ta zo gidan ni ta bata mu gida ta watsa mu ka dai ga kane na ne ko wallahi ya bata dai ya lalata yaran gidan nan kaf kai Allah wai zan gure mu kike mahaba wai mala idi masallacin ba a bude shi bane koko makullin an soma an soma makullin mala idi ai nan na hito da safe na ga ita baba ladidin na gaishe ta mala idi